أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraron mu kusa da nesa, muna sake sallama gare ku, assalamu alaikum. Bayan godiya ga Allah wanda ya mana arzikin dawowa don ci gaba da karatu a wannan mako, bisa ɗaukar nauyin da kamfanin Dahir Kori ke yi don amfanar da al'umma da nuna jama'a alaƙarsa da Ubangiji don gyara, muna fatan Allah ya taimaki wannan kamfani da suke ɗaukar wannan nauyi. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan sura, farkon suratul takwir, kamar yadda muka gama suratul abasa a wancan shiri da ya gabata. Wannan sura, suratul takwir, ita ce sura ta 81 a rubuce a jerin surori 114 na cikin alkur'ani, amma malamai suka ce sura ta 7 a wajen wahayi, ta sauka kafin suratul fatiha, bayan suratul fatiha kuma kafin suratul a'ala. Ayoyinta guda 29 ne daidai, kuma an karɓo daga Abdullahi ɗan Umaru, Allah ya dade shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda zai yi farin ciki ya ga alamu kamar yana kallon tashin kiyama ƙuru-ƙuru, to in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana ganin kamar kana so ga tashin kiyama ƙuru-ƙuru da idanunka, to ya karanta idan shamsu kuwirat da idan sama'un shaqat da kuma suratul hud. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba 3333. ‘Yan uwa, wannan sura tana karantar da darajoji da matsayi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za mu je karatunta mu ji abin da Allah ya ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار أبطلت وإذا الوحوش حشرت. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce idza shamsu kuyirat, idan rana aka nade ta ran tashin alkiyama, domin duniyar rana da muke kallo tana da girma, ta fi duniyar da muke ciki girma sau miliyan 93. Abin da ilimi ya tabbatar kenan, ta fi duniyar da muke ciki girma sau miliyan 93. Allah ya aje ta a falakinta, ya ce ba za ta kauce ba. To tana daga cikin halittun da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masu girma da daraja, wanda Allah yake so ya nuna isassa da buwayarsa, yake gwada mana cewar idan aka naɗe taron tashin alkiyama. Wa izan nujumun kadarat, kuma idan taurari suka faɗo, Allah zai sauko da su daga inda suke zuwa inda yake son su sauka domin amsa umarninsu, ya naɗe su ba tare da sun yi wani abu ba saboda ƙarfin mulkin Allah. Ya ce wa izal jibalu suyirat, sannan kuma idan duwatsu aka tafiyar da su, aka niƙe waɗannan duwatsun suka zama gari da umarnin Allah, ba da kayan wato ayyuka ake ɗaukowa ba, ko wata na'ura ko wasu injina ko wasu mutane ko wani abu da za a yi aiki, a Allah ne zai nike shi da umarninsa ran tashin alkiyama. Wa izal isharu utilat, kuma idan aka saki raƙuma aka bar su babu makiyayi, dabbobin raƙuma da suke daji, Allah zai musu taro guda ran tashin alkiyama, kamar yadda zai tattaro sauran dabbobi, wanda Allah mai girma yake cewa wa izal wuhushu hushirat, sa'annan kuma namun daji aka tattaro su gabaki ɗaya, aka tara su wuri guda don jiran sauraron hisabi. Allah kuma ya ci gaba da cewa وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata mana cewa wa izal biharu sujjirat, kuma idan koguna aka rura su suka zama wuta, waɗannan kogin da muke kallo na ruwa, duniyar da muke ciki kashi 71 cikin 100 ruwa ne, kashi 29 cikin 100 shine inda tudu yake. A cikin tudun ne ake da daji, ake da gonaki, ake da garuruwa,
ake da wuraren da ake wasu hidimomi na duwatsu da makamantansu, amma kashi 71 a cikin halittar duniya da muke ciki ruwa ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye. Allah ce za a rura shi ya koma kamar ruta saboda ƙarfin mulkin Allah dan sauraron tashin alƙiyama. Wa idan nufusu zuwijat, sa'annan idan rayuka aka hada su da jiki, annufusu aka hada su zuwijat, kamar a sanya musu sun yi aure sun dawo da suke, sai a ɗauko ran kowanne, domin kowane ɗan adam a lokacin an ɗauki lokaci mai tsawo ai. Wani ya shekara 100 a cikin kabari, wani ya shekara 50,000 a kabari, kuma ya ƙasa ta cinye shi, ya riddige ba shi ba labarinsa. Allah zai tada shi ya tawar gaggar jikin, ya ɗauko inda yake aje rayukan, ya haɗa ran da gaggar jikin shi kuma ya taso don sauraron Ubangiji. Shine annufusu ake haɗa shi zuwujat. Wa izal mau'udatu su'irat, sannan kuma idan wata yarinya ko yarinyar da aka binne ta da rai zamanin jahiliya, wacce manzon Allah sallama ke karantar da mutane ku daina wannan, za a taso ta. Ka san akwai wani hisabi da za a yi guda 4 tashin alkiyama. Allah muna roƙon ka tausaya mana. Hisabi na farko mai ban tsoro, akwai hisabin da mutum zai kashare ba tare da ran da Allah ya ce ba. Ka san Allah ya yi bayani cikin alkur'ani wurare da dama, kada ku kashe wani rai sai da haƙi, illa bi haƙi, sai dai da haƙin Ubangiji wanda hukuma ce take da zartar da hukunci. A'a, sai wani kawai sa bindiga ya ɗauke wani saboda adawar siyasa, saboda adawar kasuwa, saboda adawar rayuwa, saboda adawar aure, saboda adawar sarauta, saboda adawar mulki, saboda adawar wani abu kawai na rayuwa ko na kabilanci. To wanda ka kashe shi, rannan Allah zai taso shi, zai nuna mai wanda ya kashe shi, zai roƙo shi da kansa gaban Allah, zai ce Allah na kawo ƙararwa ne shi ya raba da duniya. Allah ban san abin da ne masa ba, amma Allah kai ne zaka tambaye shi ka gaya masa me. Wannan da daga cikin hisabin da ake jin tsoronsa. To yana daga cikin abin da su jahiliya suka yi ta binne yara, kuma akwai yaran da aka babbinne su. Yanzu idan ka ɗauko kissan nufasu, akwai ban tausayi da ban tsoro. Wani mutum da ya rayu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana mai wahayi lokacin da ake sauka da waɗannan surori, sai ya je wani kuskure na jarabawa don ta zanto abin karantarwa ga al'ummar duniya. Ba shi da sana'a sai dai ya je kabari, duk gawa da aka rufe ta, sabuwar gawa sai ya cire ta, ya mai da ita kawai mata tsirara, ya rufe gawar, ya taho ya je sai da likafanin, kuma ya sai da likafanin, kuma bai jin tsoro bai damuwa, kuma ya karbi kuɗi, kuma ya ci abinci da kuɗin. To rannan sai Allah ya mai jarabawa, sai ya tono wata budurwa, sai shedan ya ziga shi ya ce wannan jikinta duk laushi, me zai hana wannan budurwa ga ta kamar bata mutu ba ka yi zina da ita, gawa fa. To arzikin da yayi shine arzikin da yayi a wannan masifar da ya ɗebo kansa. Manzo Allah sallama na rayi, yana gama zina da ita, ya sanya mata mani, tana gawa, zai tafi ga hasken wata, sai Allah ya ce ki tashi ki mai magana. Ta ce da shi ka daina wani sauri ka dawo, ina so in gaya maka na mutu ban taba aikata alfasha ba, iyaye na sun min kyakkyawan hali, mutane an zo an kwantar da ni kabari ina bacci, ka tono ni kai min tsirara, yanzu ka sa min yaman najasa. To ina so ne in gaya maka zan nuna karan tashin kiyama a gaban Allah, kai kuma ka san amsar da zaka ba Ubangiji idan mun haɗu gaban Allah. Don haka sai ya buga, ya ji tsoro. Kaga wannan ita ce sigar da sharri irin na masu tsubbu da tsafi, su je su ce kayi abu kaza, wallahi yana gama wannan tana gaya masa sai ta koma ta mutu. Sai ya tsorata, sai ya maida ita cikin lakafanin ta ya rufe, ya dawo ya kasa bacci yana jin tsoro. Shine je samu sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu, yana gaya musu kaji matsalar da na fada, ko za ku raka ni wajen manzo Allah sallama? Ya ce musu ba zai yiwu ba, saboda sun ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya manzo Allah sallama, manzo Allah ya ce ina so ka je ka tuba zuwa ga Allah, in ya ga dama ya maka gafara, amma ba abin da ke so in gaya maka, ka tashi daga nan, kada ka masifar da za ta shafe ka shafi jama'a. Ka san Allah ya ce wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. In wani ya tono bala'i ba akan shi kadai take tsaya ba. Abubakar ya sallamai, Umar ya sallamai, ya ce Usmanu sai ya gaya mai magana da ta ba shi tsoro. Tunda Annabi ya ce ka je ka tuba, to fa Allah ba matsa mai ake ba, in ya ga dama sai ya maka gafara, in ya ga dama sai ya ma azaba. Shi kuma zuciyar shi na tafasa. Da ya je wajen Imamu Ali ya gaya masa, sai ya ce ka jira ni. Mashawarta suka ba shi suka ce wallahi tunda kaga Abubakar da Umar manzo Allah ya sallamo ka wajen Ali, to akwai yiwuwa ya sassara ka da wuka. Ya tafi, shine ya tafi tsakankanin duwatsun Makka, yana faduwa yana kuka, na Allah ina jin tsoron haduwa da kai Allah, ina jin kunya haduwa da kai Allah, gashi wannan yarinya na ga bala'in da nake jin tsoro. Allah ya ce da manzo Allah sallama ku sa a kira shi, ya manzon Allah ka nemo min wannan mutum duk inda yake,
ka ce mai ni ubangiji na ga zuciyar shi ya tsorata yana jin tsoron haduwa da ni kuma ka gaya mai na gafarta masa ita ma ne mata rufin asirin da ba mai tona mata asiri ran tashin alkiyama ka san aikin Allah na Allah ne ya zo samu manzon Allah sallama aka gaya masa kuma aka bashi ruwa ya alwala idanunsa kamar bakin zai haɗe da farin saboda kuka annabi sallallahu alaihi wasallam na limancin sallar magriba ya karanta alhakumut takasur bayan fatiha kuma balarabe ne ba quraishi hatta zurtunul maqabir za mu zo wannan sura Allah ya ce kalla sawfa ta'lamuna kaga da duniya take shigaltar da mutane ne Allah ya ce hatta zurtunul maqabir wani baya hankali a fassarar da malamai suke yi baya hankali sai ya je makabarta ya ga an rufe mai gidansa ko an rufe babansa to sai ya sha jinin jikinsa Allah kuma ya ce wani ko shi aka kai ko mahaifiyar shi aka kai ko babansa aka kai a wurin ba zai hankali ba sai shi an kwantar da shi a cikin kabari sai da kanshi ya tabbatar an ce a gita mai itace a kansa kalla sawfa ta'lamuna summa kalla sawfa ta'lamuna sai ya ce anya a kirki din manzon Allah sallama ba ya ga min wannan magana mane yana cikin sallah kawai mutumin nan ya ja numfashi ya faɗi ya mutu shugaban halitta Allah sallallahu alaihi wasallama ya idda da sallah ya ce kai bayan Allah ba wannan duk bayanin ne mai bai iya fahimta ta ba ya fada cikin damuwa da zargin kansa gashi Allah ya tausaya mai amma shi kuma ya shiga cikin damuwa don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wannan damuwa to duk waɗanda aka rufe su da rayukansu suka mutu a cikin kabari to a kowannen da Allah ke ishara da irin waɗannan ya ce idan yarinyar da aka binne ta su'ilat aka tambaye ta a ran tashin alkiyama din nan bi ayi zambin utilat wani laifi kika yi aka kashe ki bi ayi zambin da wani laifi kika yi utilat aka kashe ki to aka kashe ta ita to Allah ya ce to za ta bada amsa a wannan rana ana nuna maka bala'i da tashin hankalin kiyama wanda duk bai guzuri ba dan tafiya lahira akwai matsala shi yasa kaga muke yaba duk wanda zaka ga ya dauki gudunmawa akan al'amarin addini ko ya kula da addini ya taimaki kansa babu wani mutum a duniya da zai rayu babu addini rayuwa mai kyau kaji abin da malakul maut ya faɗa ya ce wani rai da na je ɗaukar wani mutum sai na same shi da daddare yana sallah talaka ne ya ce saura minti kaɗan ɗauki ransa in ji malakul maut amma mutum bai san zai mutu lokacin ba sai na same shi yana kuka yana ce ya Allah ina jin kunya tsayuwa gare ka ya ce kuma yana da karancin zunubi ba mai zagin jama'a bane ba mai fasikanci bane baya alfasha bai girma da iyayensa ba balantana a ce ya saba musu bai cuta iyalinsa ba ya ce amma yana kuka ya ce kuma shi bai san zai mutu ba yana ce Allah ina jin kunya haduwa da kai wato Allah na son bawa wanda yake taka tsantsan da haduwa da ubangiji to Allah ya ce in aka tambaye ta bi ayi zambin utilat ita za ta bada amsa sai Allah ya ce wa idha suhufu nushirat وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت الله يتي وإذا الصحف نشرت كما إذن أكاو تكدن أيوكم كوا دناوا دناكا دنبابانا دنبابانكا da na malami na Allah zai zo da takaddun na tashin alƙiyama na kowa wanda Allah zai baka da kanka ya ce ka karanta ya ishe ka hisabi da kanka za ka karanta za ka ce Allah ranar kaza ga wata kaza na je wuri kaza na yi kaza kuma ba a yin ƙarya a gaban Allah shi yasa za ga littafin wani ya cika da ambatan Allah littafin wani kuma ya cika da zagin mutane wani ya cika da ambatan mutane wani ya cika da neman yadda Allah wani ya cika da saba ma ubangiji Allah ka sa littafin mu a bamu shi da hannun dama to Allah ya ce idan aka zo da takaddun mutane aka baza su wa idan sama'u kushidat kuma sama aka daye ta aka bare sama duk abin da baka hangen shi daga nan nesa kana gallan shi kamar da karami to Allah zai matsanto shi zai baka zoom zai janyo maka shi ka gan shi an bude sararin samaniya kaga abin da ke cikin ta Allah cin aka bude tashar kiyama yace wa izal jahimu su'irat kuma wutar jahima aka hura ta ta kama tana kuka wannan wutar da za a sanya masu tsaban ubangiji wanda suka juya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya Allah ya ce wa izal jannatu uzlifat to a rannan kuma za a bujiro da aljanna ga ma'abota aljanna wanda muke fatan Allah ya sa a nuna mana aljanna ka ji kamshin aljanna jikinka ya dauki sanyi Allah ya ce alimat ita za ta sani wane wato nafsun ma akhzarat kowace rai za ta san abin da ta halarto da kanka kafin a tafi filin kiyamar ko kafin a fara hisabin a jikin ka za ka gane kai ba za ka shiga wutar jahannama da kanka za ka gane cewa kai mutumin arziki ne da kanka za ka gane cewa wayo na shiga uku ya lalace Allah ka tsare mana imaninmu to mai girma da ɗaukaka ya nuna mana wannan duk bayani ake yi har yanzu game da kiyama dan rantso bata kare ba
Allah yake cewa fala uqsimu فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas, to ba sai na rantse ba ko kuma a ina rantsuwa da taurarin nan masu ɓuya waɗanda Allah ya aje su akan layin su cikin sauri. Taurari ne zaka samu taurari ya fi duniyar nan girma, ya ninninka wannan duniyar, amma a cikin sakon guda yana iya tafiya da jirgin sama ba zai iya ba. A umarnin Allah yana iya tafiya a cikin sakan ɗaya wanda jirgi zai ta gudun awa guda, shi bai ji inda taurarin ya je ba saboda saurin ɓacewar da Allah ya ba su. Yadda ka ga yula na wucewa to ya fi yula sauri. Allah ce ina rantsuwa da wannan taurarin dan ni ne halice su na san abin da na hada da su. Allah ya ce kuma aljawaril khunnas, masu gudu zuwa ga masaukansu. Masauki ne Allah ya aje musu, in suka baro can sai su dawo nan, sai su kuma bari nan su tawo nan, kuma kakka dauka wai masu girma ne, wai kanana ne. Ita wannan duniya da muke ciki da zaka dauke ka dora ta a cikin falakin ubangiji, wallahi bata kai kwaye gero a tsakiyar garin Kano ba. Kwaye gero a tsakiyar garin Kano, duka sashin garin Kano gabas da yamma kudu da arewa, ka je ho gero kwaya ɗaya daga sama ka sako ta, to wannan duniyan ka dauke ta bata kai wannan girma ba idan ka dora ta al'arshin Allah. Saboda girman ubangiji da ya aje shi na abin da Allah ya halitta don ka gane girman Allah. Kai ne kake tsammanin ka isa ba ka isa komai ba, dan lokaci ne kawai Allah ya baka, zaka dan yi lokaci ka zo ka gama, kuma dan lokacin da zaka yi din an yi wasu suka fika, kuma a lokacin da kake yi din ma zaka gama wani ya fara. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce aljawaril kunnas, su ne masu gudu zuwa ga masaukansu. Wallaili iza as'as, kuma Allah ya ce ina rantsuwa da dare idan daren yayi duhu, domin ni ne ke lullube shi. Yanzu muna kiran sallah azhar a nan garin, wani garin yanzu suna kiran sallah asubahi, wani garin yanzu suna karfe 2 na dare, wani garin yanzu rana ta faɗi, wani garin yanzu alfijir ya keto. Mai wannan aiki shine Allah, kuma bai taba kuskure a aikin ba saboda ba mai taimakon sa. Allah ne wanda ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan sako, sai ya ce wasubi iza tanaffas, kuma da shi asubi shine alfijir, safiya kenan. Asuba idan ta keto, yadda Allah ke zara daren yake yin ilaji, sai ya fara ɗauko garin ka ganshi daga gabas yana yin haske, hagu da dama hasken ya fito, har rana ta biyo, haka ne koma kana neman inuwa, har kuma rana ta koma ta sanyi, har ta ɓace, har kuma ka koma kana neman fitila ko kuma kana neman haske. Allah ya tsara wannan dan ya nuna maka dukkan jawabin da bayanin rantsuwa, abinda Allah ke so ya gaya muku, innahu cewar shi wannan alƙur'anin da Allah ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama la qaulur rasulul karim, wani zance ne daga wani dan sako wanda Allah ya aiko shi mai karamci. Shi wannan dan sakon shine mala'ika Jibrilu, wanda Allah ya mai tsari dan ya kawo ma manzon Allah sallama. Wato kyautar da Allah ya ma mala'ika Jibrilu shine Allah ya mai girman da ba wanda zai tare shi a duniya ba shi tsoro. Allah ya mai karfin da ba abin da zai firgita shi. Allah ya mai kwakwalwar da ba zai iya kuskure ba. Saboda haka duk abin da ya zo ya ba manzon Allah sallama, shi kuma Allah sai ya aje alƙur'anin a zuciyar wanda ya fi so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya aje shi ya dora mai nauyin bayani a kansa, wanda manzon Allah sallama bai bar komai ba sai da ya gaya mana. Shi yasa Allah yake cewa kuma ذي قوة عند ذي العرش مكين. zi quwwatin, shi ma abocin karfi ne mala'ika Jibrilu, inda zil arshil makin, kuma shi wato yana da matsayi a al'arshin ubangiji. A sama in ka je zaka ga mala'iku suna girmama shi dan shi ne shugabansu, wanda ke gaba da Jibrilu kawai shi ne shugaban halitta Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah bai ɗora wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tunda maganar Jibrilu ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, wanda manzon Allah sallama yayi bayani akan yadda aka yi tafiyar dare da shi. To daga nan ne mutane su gane matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama. Baka ka ɗauko wani ma ka ce zaka ɗora sikeli ka ɓata lokaci. Allah bai aje wani kusa da girma da matsayi irin na annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce muda'in samma amin, wanda ake yi mabiyayya ne a cikin sama kuma amintacce ne, saboda amincin shi baya yin abin da yake zai cutar, baya zalunta kowa. Duk mutumin da Allah ya bashi ɗaukaka ya bashi girma, in ya aminta sai Allah ka bai shi, kamar yadda Imamu Qatada ke cewa zaka samu mutane akwai masu siffar mala'ika, wallahi akwai mai ɗabi'ar mala'ika. Kaga shi mala'ika Allah ya kawo da shi daga saba masa, ya hana shi sha'awa, ka baki ɗaya hankali zalla ya bashi.
mala'ika bai buƙatar gida, bai buƙatar abinci, bai buƙatar mata, bai buƙatar kuɗi, bai buƙatar abin hawa, shi ba wani abu da yake buƙata, kawai Allah haka ya aje shi kawai don yin aikin ubangiji. To za ka samu mutum mai ɗabi'a irin ta mala'ika idan hankalin shi ya fi sha'awarsa yawa, gashi yana cikin wadata, gashi yana cikin lafiya, gashi yana cikin ƙuruciya, amma wallahi wani in ya zauna ɗaki shi kaɗai kawai sai ya fashe da kuka, ya ce na san wata rana bana nan, wata rana duk abin da ka tara ɗin nan wallahi sai ka neme shi ka rasa. In ma kana raye kenan kai arziki, kada ka bar shi in shi bai tafi ya bakka ba. Mai hankali zai tuna wata ran gadon da nake kwanciya fa za a yi min filo da ƙasa. Allah kai mana wannan arzikin cikawa da imani. To mutsa'in sama amin, shi yasa kaga Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana wannan. Kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari bayan sun je sama ta bakwai, ya ce da mala'ika Jibril ne a buɗe ƙofar sama ta bakwai. Mala'ikun da suke gadin ƙofar sama ta bakwai bayan sun buɗe sama ta ɗaya, ya ga Annabi Adamu, sama ta biyu ya ga Annabi Isa da Annabi Yahaya, sama ta uku ya ga Annabi Yusufa, sama ta hudu ya ga Annabi Harun, sama ta biyar ya ga Annabi Idris, sama ta shida ya ga Annabi Musa. Da ya zo sama ta bakwai, ya ce sai na tadda Annabi Ibrahim abul anbiya yana zaune akan wata kujera ta Baitul Ma'mur, ya jingi da ɗakin Baitul Ma'mur, ɗakin da Allah ya rantsuwa da shi cikin Alkur'ani. Ya ce Ibrahim ya taso, ka san ko hadisin Bukhari ya tabbatar maka cewa Ibrahim shine farkon wanda zai tashi da mayafi gaban Allah na tashi alƙiyama baya ga manzon Allah, saboda matsayinsa a wajen Allah. Amma ya taso ya gaida manzon Allah, ya mai addu'a ta alheri. Manzon Allah ya bannan suka je sama ta bakwai, gaba da sama ta bakwai. Nan ne Jibril ya ce ya manzon Allah, nan ne Allah ya umarce ni tsaya. Kai ne zaka taka ka je ka gana da ubangijinka, domin ganin ubangijinka, ko kai ne zaka je wurin da ni ban da matsayin kai wannan wurin. Sai duniya kawai ta yadda. Qur'ani kuma zai maka bayani akan wannan tafiyar da yi, shi yasa ya ce mu da'im sama amin. Sai kuma Allah ya ce wa ma sahibukum bimajnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Wa ma sahibukum bimajnun, ku waɗannan kafiran na Makka, adawa ku da ƙeya ku da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku daina faɗi ba mahaukaci bane. Allah bai halicci wani mai hankali kamar manzon Allah ba. Duk wani abu da yake aiki da hankali Allah bai halicce shi kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka ba mahaukaci bane, Allah ne da kansa yake faɗin wannan. Allah ne da kansa ya kare wannan magana, ba magana lauya aka dauko mala'iku su faɗa. Allah ne ya ce wa ma sahibukum bi majnun, amma ya ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Haƙiƙa kuma ya ganshi a sararin sama mabayyani. Lokacin da ya je ganawa da Allah, Ubangiji ya ce ni na ganshi, ko shi ya gani, ya nuna ma Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan Annabi Musa ya yi magana da Allah baki da baki, dan an ce manzon Allah ya ga Allah, ni ba abin mamaki a cikinsa. Kuma Allah ya ambaci wannan, ya ce ya ganshi a cikin sama lokacin da aka kai shi. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya gwada mana a nan, don ya nuna mana matsayi da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ya ce wa ma huwa alal ghaibi وما هو على الغيب بضنين. وما هو على الغيب بضنين, kuma shi ba mai rowa bane game da wahayi. Abin da ake ɓoye shi ba a bayyana shi ba, to Allah yana gaya mutane sai ya ce gashi kaza gashi kaza gashi kaza. Kuma Allah ya ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, wa ma huwa bi qawli shaytani. Qur'ani ba zancen wani shaidani bane wanda yake rajim la'ananne. Allah bai ba shaidan dama ya ƙara ko kalma ɗaya ko ya rage kalma ɗaya a cikin alƙur'ani ba. Dan haka ya ba Qur'anin tsari daga farkon shi zuwa ƙarshen sa, gabansa da bayansa. Shi yasa abin da zai baka sha'awa da alƙur'ani a yau, wallahi malam, wanda aka yi hawaye nan a Makka da Madina shekara 13, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wa'azi a Makka, shekara 10 yana wa'azi a Madina, shekara 23 Allah ya hada mai alkur'ani wuri guda. Kuma larabawan da aka saukar da alkur'anin suna nan da jikokinsu. Yanzu zaka iya samun mutum idan ya taso daga Madina ya zo yana karanta alkur'ani a Kano, ba ma a cikin Kano ba, a ƙauyen Bice, zaka iya samun wani wanda shi in ya shigo Kano ya zo birni ne, da zaran balaraban ya karanta ya ma mafulin bihi kisra zai ce a'a nan wurin ba kisra bane, ka karanta ba daidai ba, saboda Allah ya riga ya kare Qur'ani. Ba wanda zai iya kawo banna a cikin alkur'ani. Dan haka
shakku ko kokonto babu cikin shi, ba zance bane irin na waɗannan mutane ko kuma zanto irin na shaidani. Shi yasa Allah ya ce da ku fa aina tazhabuna in huwa illa dhikrun lil alamin. Allah ya ce fa aina tazhabuna, to ina za ku dosa ne? Ana karanta muku alqur'ani, yanzu me zaka saurara da yafi alqur'ani? Menene yafi alqur'ani daɗi? In huwa, lalle shi ba komai bane illa zikrul lil alamin, ambato ne, wa'azi ne daga zuwa ga talikai wanda Allah ya tsara shi dan ya ba ku manuwar kowa ya kasa yanzu. Wayan nan idan ka saye ta kana buɗe kwalinta sai kaga an nuna maka ga inda zaka sa batir, ga inda zaka sa caji, ga inda an ka sai mota za ta zo maka takaddun nan, ga inda tanki yake, ga inda inji yake, ga wanda ruwan birki yake, ga inda mai yake kaza. To haka Allah ya baka alkur'ani, ga yadda zaka kwanta, ga yadda zaka yi tafiya, ga yadda zaka yi mu'amala, ga yadda zaka yi kaza, ga yadda zaka yi aure, ga yadda zaka yi kasuwanci, ga yadda zaka kauda kanka daga cikin rashin lafiya, ga yadda zaka yi maganin damuwa kaza. Allah ya ce to wannan shine abin da nake gaya muku cikin alkur'ani. Liman sha'a minkum an yastaqim. Liman sha'a minkum, ga wanda ya ga dama, minkum daga cikinku, an yastaqim sai ya ba hanya madaidaiciya. Idan ka ga dama inna hadainahu sabila ne, in ma shakira da umma kafura. Ko dai ka bi hanyar gaskiya ka zama mai gode ma Allah, ko kuma mutum ya zama kafiri ya ce ba zai bi gaskiya ba. Shi Allah yana da wurin da zai aje kowane irin dan adam. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce liman sha'a minkum, ga wanda ya so daga cikinku, an yastaqima sai ya miƙe ya bi hanyar da Allah yake so. Amma sai Allah ya rufe bayanin da cewa mene? Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa ma tasha'una, wato kuma ba wani wanda ya isa yayi abin da yake so, ba za ku iya samun dama ba, illa ayyasha Allahu, sai wanda Allah ya so ya same shi din nan, ya samu daidaitan nan. Rabbul alamin shine ubangin talikai. Ai kaga ya gaya ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu tausayin duniya da lahira, yace da shi afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Yanzu ya manzo Allah kana matsa mutane ne kowa sai ya imani? Wa ma kana lil nafsi, inji Allah ya gaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ta yiwa ga wani mutum an tu'mine ya imani illa bi idnillah, sai Allah ya ga dama. In dai kaga mutum a musulunci ana sallah biyar da shi, ya yarda da Allah, ya yarda da alqur'ani, wallahi zabe ne da rahama Allah. Kaga ba abin da zamu iya cewa Allah sai dai mu ce da Allah mun gode masa. Mu yi kokari kada mu yi wasa da wannan damar da Allah ya ba mu ta imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana gaskiya, kuma babban abin da zai baka tausayi ko ya baka tsoro shine kada ka kuskura kai wasa da abin da zai taba maka imaninka. Wani magabaci cikin magabata ya ce abubuwa 4 in ka kiyaye su ba za ka wulakanta a duniya ba, ba za ka ji kunya a lahira ba. Na farko ce awwalan shine al-imanu. Duk abin da za a kai a komo, kada ka yadda wani abu ya taba maka imani, kada ka yadda araba ka da imani saboda kuɗi ko mulki ko abin duniya, ko kiyayya ka ga wani ta saka rabu da imani don biyan bukatarka. Na biyu a shukuru, ka zanto mai yawan godiya. Idan kana yawan godiya Allah zai soka, mutane za su soka. Na uku yace al-istighfaru, yawan istighfari. In dai kana tuba to Allah zai baka mafita cikin rayuwarka. Na hudun su shine addu'a, ba abinda addu'a ba ta maganin sa. Don haka ƴan uwana, sura ta zo ƙarshe. Anan zamu dakata, idan Allah ya ba mu dama a mako mai zuwa zamu dora, zamu tashi a suratul infitar, wato sura ta gaba, sura ta 82 a jerin surori. Ina addu'a ga wannan kamfani na Dahir Kori da suka ɗauki nauyin wannan shiri don wayewa da 'yan uwa kai da tunasar da mu Allah da yadda za mu gyara alaƙa mu da Ubangiji. Allah ya saka mu wannan kamfani da alheri, Allah ya bunƙasa su, ya haɗa su da ma'abota alheri, Allah ya kare su daga kowace irin asara. Iyayenmu Allah ka yi musu gafara, ƙasarmu Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Allah muna fuskantar zaɓe, Allah ka yi mana zaɓi mafi alheri. Allah kada ka jefa mu ramin da ba za mu iya fitowa ba. Allah kada ka kama mu da laifin wawayen da suke cikin mu. Allah ka rufa mana asiri a duniya, Allah ka rufa mana asiri a lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.